Matar uba kashi na 3. Ya amsa da amin, amma Baraka ina ji a jikina kwanakina sun ƙare. Da Allah Baraka ki kula da Asiya. Ki rike ta tamkar yarki ki sani cewar ita din mariniya ce. Dukiya ta duk sunanta ne a kai. Sannan ke ma akwai naki kasan da abin da ke cikin ki. Dan Allah ki sata a makaranta ta yi karatu ta zama likita. Sannan ki aurar da ita ga miji na gari. Ya ƙarasa maganar yana kuka. Cikin kuka ta ce insha Allah kai za ka yi mata duk waɗannan, insha Allah kai za ka aurar da ita. Kallonta ya yi, idansa cike da hawaye ce, na so na yi wa Asiya kallon ƙarshe, amma na san hakan ba zai yiwu ba. Da Allah Sadiq, ka daina faɗin haka. Murmushi yana ciza laɓansa, shi kaɗai ya san abin da yake ji ya ce, ki taimaka min da ruwa na sha. Cikin rashin nutsuwa ta fita don siyo ruwa. Tana shigowa ɗakin ta ji likita na cewa time of death 6:46. Yana ƙoƙarin rufe masa fuska, ya sarrafe watan hannunta ta yi, ta ɗaura hannu a ka, ta ƙwale ihu tana faɗin na shiga uku. Da sauri likitocin suka yi kanta, nan take ta faɗi sumammiya. Nan ta fara bleeding da ƙyar suka samu suka tsayar da jinin. Asiya na gida ta kasa bacci, sai Safa da Marwa take duk hankalinta ya kasa kwanciya. A ranar ita kaɗai ta kwana, a asibiti aka sallace shi, ta kira abokanansa na gida da gun aiki aka sanar da su da dangi na kusa da nesa a nan aka sallace shi. Anti Rukayya ta ɗauko Asiya don ta gane wa idonta, don sada ta faɗa mata ta ƙi yarda. Cikin kuka Asiya take faɗin ƙarya ne, dadi yana raye bai mutu ba. Dadi ba zai min haka ba. Dadi ba zai bar ni a duniyar nan ne kaɗai ba. Rukayya ta ji tausayinta sosai. Yarinya 'yar ƙarama ta zama mareniya, ba uwa ba uba. Duk yadda za a yi dole ma ta ɗauki Asiya ta dawo gunta. Tana maganar nan ne a cikin zuciyarta. Sai da ta ga mahaifinta a kwance cikin likafani ta faɗi sumammiya. Na aka tafi da gawarsa aka kai shi makwancinsa. Mutanen gun duk sai da suka ji tausayin Asiya. Wanda suke da saurin hawaye kuwa sai da suka mata ƙwalla ganin halin da take ciki. Kwana ta wuni a sume, farkawanta ta yi mafarki ne. Nan ne fa ta buɗe sabon shafin kuka don duka tunaninta cewa mafarki ta yi. Tun daga wannan ranar rayuwar Asiya ta canza ta lalace. Baraka abin nema ya samu. Gabaki ɗaya ta hana ta zuwa makaranta, makarantar ma ta hana ta zuwa Islamiyya, kuma sai ta ga dama ta bar ta tafi. San ba ta damu da mutuwar mijin natan ba. Ita dai dukiyar take so, kuma yanzu ya shigo hannunta sai da ta so za ta yi da shi. Bayan wata 3. Baraka ta haifi 'yarta, 'ya ta mace kyakkyawa ce kamanninta sak kamar Anisa. Baraka ganin kamannin Anisa ce ta tsorata da farkon ganinta. Ba amfanin ta sake jikinta. Da ta ga haka sai ta sake jikinta ta ci gaba da kula da 'yarta wacce aka sa wa suna Safiya. After 5 years. Safiya na gani zaune akan kushin ta yi hannunta riƙe yake da remote. Fitsari ne dame ta, hakan yasa ta tashi ta shiga toilet da ke falo ɗin. Bayan ta fito ga mamakinta ta ga TV a kashe. Remote ta ɗauka ta danna switch button, amma ya ƙi. A fili ta ce na shiga hukar da na sake lalatawa. Yau Mummy za ta kashe ni. Ta ƙarasa magana da goge hawayen da ya zubo mata. Asiya na gani ta shigo falon, jikinta duk ƙura da alama shara ta yi. Ganin Safiya tana kaiwa tana kawowa yasa ta ƙarasa inda take ta ce, ya dai Safiya, me ya faru na ganki kamar kina cikin damuwa? Kuma har da kuka, lafiya kuwa? Cikin kuka ta ce, Anti Asiya, na shiga uku, yanzu nan nake kallon TV sai na shiga ban ɗaki don na yi fitsari, sai na dawo na ga TV ya ɗauke. Murmushi ta ce, ki daina kuka, bari na duba. Asiya ta duk abin da za ta yi ta gane matsalar, amma ya ki kawowa. Huci ta ce, ina ga fa ya tafi ne, dole sai an kai shi gyara. Safiya ta fashe da kuka ta ce, yau na shiga uku, na san yau Mummy sai ta kusa kashe ni. Ki daina kuka Safiya, kin san bana son kukanki ko? Cikin kuka ta ce, Anti Asiya, dole ne kuka. Idan Mummy ta san ni ce, na san sai ta kusa kashe ni. Ki kwantar da hankalinki, ba mai kashe ki, kin ji? Ja da baya Safiya ta ce, kamar ya? Kar da yau din ma za ki karɓi laifin da ba naki ba. Safiya, bana son mu da ta rike ki, saboda haka kar ki faɗa mata, kin ji? Safiya ta ce, ni gaskiya yau kan ba zan yarda ba. Kullum cikin karɓar laifina kike, Mummy ta rika dukan ki, bana so. Murmushi ta ce, mu je mu yi sallah. Riƙe hannunta ta yi suka haura sama. Bayan ta dawo daga yawonta ne ta zauna a falo ta ɗauko remote ta yi kallo, amma ya ƙi. Ta duba sosai amma ya ƙi. Murmushin gefen baki ta ce, lalle yarinyar nan wato na hana taɓa TV nan, amma ta ƙi ce, za ki gane ƙuranki ne. Nan ta fara ƙwalawa kiran sunansu. Cikin sauri suka sako cikin girmamawa, ta durƙusa ta ce, Mummy welcome. Raya ɓaci ta ce, sau nawa na ce miki ki daina ce min Mummy? Ni ba mamarki ba ce, ban haifi mayya ba na ce miki. Kanta a ƙasa sai Baraka ta ɗaura da faɗin, uban wa ya taɓa min TV nan tsakanin ke da Safiya?
Kallon juna suka yi a tare, suka ce ni ce. Ta baki Baraka ta ce I knew it. Ke ce kika bata ke mayar ina ce haka. Duk abin da kika taba sai ya ɓaci. Ke kuma Safiya na sha faɗa miki daina kokarin kare ta. In ba haka ba zan balla ki. Cin kuka ta ce mommy wallahi ba ita bace ni ce na bata. A tsawace ta ce Safiya fice min daga nan ko ni zane ki. Cikin kuka mai sauti da tausayin yar uwarta ta haura sama da gudu. Ki kneel down kuma yau a haka zaki kwana. Ba musu ta yadda ta ce. Baraka ta fara kalle-kalle a fili ta ce ina yarinyar na take? Altine. Daga nesa na ta amsa da na'am. Altine ita ce sabuwar yar aikin Baraka. Cikin girmama ta ce sanda dawa Hajiya. A tsawace dakatar da ita dalla malama ban kira ki dan ki gaishe ni ba. Ina kika je har kika bar mayyar yarinyar nan ta lalata min TV. Tana maganar tana nuna Asiya da yar yatsa. Cikin murya ta Hajiya ina kitchen ne shi yasa amma Safiya ce take kallon cartoon ɗazu. Ban sanya aka yi ba. A tsawace ce will you shut up your dirty mouth? By the way yau a haka za ta kwana kar ki kuskura ki bata abinci idan kika bata kuma kin san sauran a bakin aikin ki bayan na ci mutuncin ki kuma. Tana kai nan ta haura sama. Altine tana matukar tausayin Asiya kan yasa ta bargon. Safiya sai da ta tabbatar Baraka ta yi bacci ta fito ga mamakinta Asiya na falo bata tashi ba. Cikin sanda ta karaso ta ce anti Asiya da Allah ki tashi mu je mu kwanta. Asiya ta galabaita jikinta ya jike sharkaf duk da cewa AC na ɗaki a cikin ɗakin. A'a, Safiya so kike mommy ta yi fushi da ni ne? A'a bana so, amma kin san dai ba kya mata gwaninta komai kika yi ba daidai bane a gunta ko? To me amfanin yi dan Allah ki tashi. Tana magana tana jan hannunta amma ta ki tashi har ta gaji cikin sanyin murya ta ce kina jin yunwa ko? Kai kawai ta ɗaga mata alamun i. Safiya ta ce sannu tun breakfast da kika baki ci komai kin wuni kina aiki. Na kawo miki 2 slices of bread kawai kika ci bari na je na kawo miki abinci. Barmishi ta daga kai alamun to. Tana fita ta shiga kitchen ta ɗauko plate ta zuba spoon ɗaya sai ta ji an ce Safiya a tsawace. A razani ta waigo ganin Altine ce yasa ta sauke numfashi a hankali. Altine ta ce ke me kike yi anan? Ba tsoro ta ce abinci na zo ɗiba wa antina. Murya ƙasa-ƙasa ta ce baki da hankali ne? So kike ki ja min masifa ko? Anti Altine please ki bari na ɗiba mata koda kaɗan ne. Wata aka kira Altine a tsawace ta fita. Ta ce ki fita. A razane ta fita tana kuka. A ranar Asiya a kneel down ta kwana sai da aka kira sallar asuba Baraka ta fito a tsawace ta ce ke mayya ta cike fita daga nan. In kin so ki sake bata min wani abu sai kin kwana kin wuni kina kneel down. Tsaki ta yi ta fita. Safiya ta shigo falo da alama ita ma bata yi baccin ba. Riko hannun Asiya ta yi da kyar ta tsaya kafafun da sun gumbura tin. Tana tafiya tana kuka da taimakon Safiya Asiya ta yi wanka da ruwan zafi ta gasa jikinta ta yi alwala. A zaune ta yi sallah saboda kafafuwanta sun yi tsami ba za ta iya tsayawa ba saboda irin azaba da gwiwoyinta ke yi mata. Altine na gani a kicin tana share haɗe da rawa da waƙa. Waƙar Ado Gwanja take mai taken faɗi alkhairi gaskiya jari. Baraka ta shigo ta yi tsaye a kanta tana mata kallon sama da ƙasa a tsawace ta ce Altine what do you think you are doing? A razane da ta yarda tsintsiyar da ke hannunta ta fara tsotsa kai kamar wata mai ƙwarƙwata. Cikin murya ta ce Hajiya ina kwana? Fuska a turnuƙe ta ce yi min shiru which stupid song are you singing? Washe baki Altine ta ce madam ba stupid song bane. Kin san yadda ake yayin sa a ƙauyen mu kuwa? Ado Gwanja ne fa kuma a tsawace dakatar da ita ce shut up. Ke ba ki hajiya da surutu ne? Altine hannun ta sa da sauri ta rike bakinta. Baraka ta ce me kike a kitchen din? Babu komai Hajiya. Okay maza ki man breakfast ina jiran ki a dining. Ta amsa da to Hajiya. Har ta kai kofar fita ta dawo da baya ta ce yawa daga yanzu na raba muku aiki da Asiya. Tunda ba ta da abin yi sai lalata min kaya. Cikin tausayi Altine ta ce Hajiya me na miki? Me na miki Hajiya? Ta fara kuka. Hajiya me na miki da zaki rage min albashi na kuma kika ce mu raba aikin da yarki? Baraka tun da Altine ta fara magana take aikin kallon ta baki a buɗe sai da ta ƙara maganar sannan Baraka ta ce ke wawuyar ina ce. Ina ga gadon wauta kika yi ko? A ina kika ji na ambaci na rage miki albashi? So Sakiya ta shiga yi Baraka ta ce useless girl hurry up and bring my breakfast. Tana kai banan ta fice. Altine turo baki sai ta fice. A fili ta ce kanki ake ji ni ban ji me kika faɗa ba saboda haka kin ga ke kanki kika zaga. Mata sai in mugunta sai ka ce mai ya aniyar ki ma ta bi ki. Da dukkan sharrinki. Sai da ta ci gaba da aikinta bayan ta gama da breakfast ɗin ta jera a dining. Arish ta soya ta yi sauce. Asiya na ɗakinta tana naɗe kayanta da ta wanke. Sai da ta shigo da Safiya murmushi ta ce Safiya ba sallama.
Ba tare da ta kalli fuskar ta ba, jin ta yi shiru ta ɗago kai a hankali ta ce, Safiya, what happened? Why are you crying? Cikin murya kuka ta ce, Aunty Asiya, it has happened again fa. Cikin rashin fahimta ta ce, what happened again? I tampered with mommy's wristwatch. Ya salam, haba Safiya. Me yasa kike taɓa abinta? Wasa kike da shi lalace ko kuma me? A'a, na ɗauka ne kawai sai ya daina aiki. Na rasa me yake damin hannuna, duk abin da na taɓa sai ya lalace. Ki yi haƙuri ki daina kuka, ba zan bari wannan ya sa mommy ta sani ki ba, kin ji? A'a anti ya isa haka, ya kamata mommy ta san ni ce wacce nake lalata mata abubuwa ba ke ba. Kar ki yi hakan, kin ji? Yanzu tashi mu je mu karya. Nan ta riƙo hannunta suka fara cin abinci bai daɗe ba, Baraka ta sauko ita ma ta fara cin nata abincin. Tana cikin cinewar ta shiga ringin. Cikin girmamawa da ƙaskantar da kai ta amsa, Assalamu alaikum sa. Ta ɗanyi ita ce, okay sa, yanzu nan zan zo. Na riga na yi wanka, kaya kawai zan sa. Sai ta kasa waya. Safiya kirjinta ne yake duka uku don ta san dole mommy za ta yi amfani da agogon. Cikin sanyin murya ta ce, mommy ina za ki je? Gun aiki, ana nema na urgently. A'a, I thought ba kya zuwa ranar Juma'a. Ta kama ni. Ba haka tsarin yake ba. Bari na je na shirya. Shafa kan Safiyan ta yi sai ta haura sama cikin sauri. Safiya ta kalli Asiya da muryar kuka ta ce, yau kashi na ya bushe. Kar ki damu ki ci abinci. Bayan sun gama ci abinci suka koma ɗakin Asiya. Bangaren Baraka ta gama shirin ta tsafta ɗauko agogon nan za ta sa sai ta ga baya yi. Abi ta ce, me kuma ya faru da agogon nan? Raba ta kira sunan Asiya. Safiya, ina yaran nan suke ne? Idan na biya musu za su haukata ni. Cikin zafin nama ta shigo ɗakin a tsawace ta ce, a cikin kwace ce ta taɓa min agogona. Safiya ta surin cewa ni ce. Asiya ta ce, Safiya ki daina karɓar laifin da ba naki ba, mommy ni ce. Wata mahaukaciyar mari ta yi wa Asiya da faɗin, sau nawa nake ce miki ki daina kirana da mommy, ni ba mahaifiyarki ba ce. Ni ban haifi mayya ba. Asiya mara da ta mata ya gigita ta sai da ta faɗi a kan gado. Barka gani hakan ta hau ruwan cikinta sai da ta yi ta aikin dukanta. Safiya kuma na ƙoƙarin riƙo ta. Sai da ta yi mai isar ta fice daga ɗakin. Tana fita ta ɗauko mukullin mota, mai gadi na gani a zaune. Gani a zaune, hannunta riƙe da wayar sa yana kallon fim, wanda na kasa gane wani iri ne, lashe labbansa yake yi, adar riƙe wandonsa sai lumshe ido yake. Baraka ta ce, Audu, ɗauko min jarkar nan da ake sa fetur kuma ka buɗe min gate. Sai ta shige mota ganin bai taso ba, kai sa ta zo ta bayansa ta leƙa ashe fim ɗin batsa yake kallo. Kada kai tare da ciza baki wata muguwar ƙwashi ta masa. Ya yi saurin miƙe da tare gabansa ta ce, wawa soko, a haka za ka ƙare kana kallon blue film. Jibi yadda wandonka ya jiƙe da wata akwalar china phone ɗinka. Ka ɗauko jarkan nan ka samun a mota. Sai haƙuri yake ba ta yi saurin ɗauko jarkan ya sa a bayan motar, sannan ya koma ya buɗe gate ɗin sai ta fice. Safiya kuka take sosai tana ba wa Asiya haƙuri, amma Asiya ta nuna mata hakan ai ba komai bane ba. Audu na gani da Altine akan gado yana zaune daga shi sai gajeren wando, ita kuma zani kawai ta ɗaura a ƙirjinta. Jine ta ce, yau fa ba zan baka ba, saboda bai rarra kai ba, na san ba so na kake ba. Langubar da kai ya ce, kar ki min haka, wallahi ina son ki. Daga kafaɗa ta ce, ita kuma mai ayar nan da kullum sai ta zo gunka, ina fatan ba san ta kake ba. Haba mai Altine, ina da ki mai zan yi da wata mai ayaba. Ni da ke nake so ba ita ba. Ka tabbata ni kake so? Wallahi da gaske ke nake so. To in dai haka ne ka min abu guda ɗaya. Menene ke faɗi komai ni mai yi miki ne? Murmushi ta ce, maruka biyu kawai zan maka, in ka jure shi kenan. Zaro idanu ya ce, mari kawai? Ta amsa da ya ce, ta kwana gidan sauƙi ai. Gyara zama ya haɗe da juya mata kumatunsa. Wata jahilar mari ta wanka masa. Jine ya yi ihu ya bude idonsa. Ganin Altine ya tsaya kansa ya bude idonsa da kyau. Hannunta kwankwaso tana girgiza kafa ta ce, Audu mafarki kake ko? Kuma wace shegiyar kake cewa I love you? Rai a ɓace. Tashi ya tsaya ya ce, wallahi ke ce. Ban zo na tashi ba. Kin ganki kuwa mafarkin nan, you look so sexy. Hannunta ɗaga masa ta ce, me kuma Vivi? Ka gani kar ka zage ni don bana jin turanci. A cewa ne kin yi kyau sosai. Ai wallahi. Yallaɓai na je na faɗawa Hajiya hakan kamun ya rasu. Kai ka san da wannan. Dama abinci na kawo maka. Na shige ciki. Su matsi gani da take tafiya bayan ta yana kaɗawa. Take Altine na da mazaune manya-manya. Hakan ya sa ya tafi da tunaninsa da imaninsa.
Bayan ta gama abin da take yi a ofis ta biya gidan ƙawarta Nana. Nana gaskiya na gaji da abin da yarinyar take mini. Nana ta ce anya ba mugunta bace kuwa? To in ba mugunta ba bace ba tabbas tana da baƙin aljanu. Na sha faɗa miki ki kashe ta kawai ki huta. Zan kashe ta amma ba yanzu ba. Sai na gama gana mata azaba. Da dai ya fi miki kam. A haka suka yi ta hirarsu da duniya. Sai dare Lis ta koma gida. A haka rayuwa ta kasance wa Asiya kullum cikin duka take. Wasu lokutan Baraka na jin tausayi amma kuma Nana ke ƙara hurawa abin wuta. Safiya na matuƙar ƙaunar ƴar uwarta Baraka, ƴar uwarta Anisa. Baraka na jin haushin hakan. Hakan ya sa ta ƙudiri aniyar raba su ko ta halin ƙaƙa. Da murmushi take saukowa daga steps, tafiya take cike da takama da izza. Ta nemi gu ta zauna akan wata doguwar sofa da ke falon. Gyara murya ta kan ta fara kiran sunan Altine. Cikin sauri ta fito daga kicin, hannunta dauke da bullet, hannunta duk kumfa da alama wanke-wanke take. Wani irin kallo Baraka ta mata sannan ta ce je ki wanko hannunki ki dawo nan. Cikin sauri ta shiga kicin din ba daɗewa ta dawo. Cikin girmamawa ta ce Hajiya gani na dawo. Wasu makudan kuɗi ta cire daga cikin post ɗinta zai kai kimanin 300,000. Mika Altine ta yi haɗe da faɗin ga wannan 300,000 ne na baki su ki je ki nemi jari ki tattara su makaranki ki bar min gida. Cikin rashin fahimta da fargaba Altine ta ce Hajiya dan Allah ki haƙuri ina son aiki na. Yan ƙauyen mu duka sun san ina aiki kuma suna alfahari da ni. Dan Allah hannu ta daga mata haɗe da faɗin bana buƙatar jin komai daga gare ki. Sannan babu abin da kika min haka kawai naji bana buƙatar aikin kin gane ko? Cikin rawar murya ta ce Hajiya amma Altine idan kika sake kika furta wata kalma a nan zan ƙwace kuɗin nan kuma na kore ki kin fahimta? A tsawace Barakan ke maganar. Jiki ba ƙarfi Altine ta fice daga falon. Nan Baraka ta shiga kiran Asiya da Safiya da Salama suka shigo. Sannan suka gaida ta cikin girmamawa ta amsa wani irin murmushi da ya sa hankalinsu ya kasa kwanciya ta yi. Saboda sun san cewa kullum fuskarta a tsamke take idan kaga tana murmushi to tabbas akwai abin da take shiryawa ne. Shi ma hakan tabbas zai kasance na mugunta ne. Zan dakata nan kar ku manta ku yi subscribing kuma da like mu haɗa page na gaba.